wallahi abin yana ban mamaki. Wai wannan mutumin wai a ce wai a kan shi wai a ta ce ku ce me yake da shi, me ya ajiye, me ya tara, me yake da shi. Abu da amma ba kowa ne to ya san shi ba. Ba billahi lazi mutane da yawa ban san shi ba, ga dan bada ne, ni ma dan bada ne. Ba ai ba dan kowa ba, amma ka dau girman kai ka daura kanka. Me kake da shi, me ka ajiye, me ka tara. Mutum ya fi ka kai biyayya mana, ya fi ka kai kanka ka san ya fi ka. Abi ba su an ka bane ba su an ka bane ko ba gaskiya ba. Wannan ban Allah ba shi ba kyashi a zuciyarsa, ba yi da sarrai, ba shi da sa kowa a rai, amma ka ɗorai ka sa ba Allah me kake da shi kai har yanzu har gobe. In har ba wai gobe ta zo wallahi ba ka da keke naka na kanka. Mutumin da kake aski